masu kallon barkamu daga hutar lokaci da fatan kun sha ruwa lafiya kuma kun miƙe kafa domin ci gaba da sauran tattauna da muke Dr. Jameel Zarewa. Dr. mu je wata lokaci muna magana akan karatuka da ake a harami. Kace akwai wanda kake zuwa lokaci bayan lokaci sauran. Wato ni nazarin da nayi Malam Habib yasa bana zuwa karatutukan harami duka kamar yadda suke cewa da Hausa da haihuwa yuyu wa madade kwakwara. Wato salabas din da aka yi na jami'a islamiyya in mutum zai tsaya ya rakaza a kan shi gaskiyar lamari ba karamin salabas ba ne in banda daga baya da abubuwa suka lallace aka koma muzakira da hand out kaga yanzu misali da ma littafai ake littafai ne ake yi sosai kuwa kaga yanzu misali manhaj dinmu a fiqhu shine bidayatul mujtahid a usul rawdatun nadhir in ka je yan kullatul Qur'an kuma suna shatibiya yawwa suna al-itqan a bangaren ulumul Qur'an kaga muna yin tafsirin Ibn Kasir ne mu a tafsiri yawwa in ka zo raban gado haka da yawa littattafai ne yawanci to ni abin da ne nazari shine idan ina musharaka a karatuttukan harami duka to ba zan samu damar da zan haddace karatuttukan jami'a karatu mai kyau ba wanda zai amfani na har bayan shekaru 20 to wannan shine na kalla akwai ɗalibai da na gani wanda suna zuwa nan din suna zuwa can amma na haramin da suke zuwa ba sa samun damar da za su yi muraji'a shi kuma na jami'a suna yin karatun jarabawa ne yawwa lokacin jarabawa so ni daga cikin falalar Allah subhanahu wata'ala a lokacin ina jami'a wani karatun kafin a yi jarabawa na kan maimaita shi so 30 haka sosai kuwa saboda haka yawanci idan aka zo jarabawa kawai anawin nake rubutawa saboda haka su zan dinga kalla ina hararo abin da na haddace unwanin da na ji ban gama haddace shi ba sai in mai tik in koma littafi in danne shi saboda haka kafin jarabawa zai zama ka haddace komai kuma daga cikin abin da nake cewa shine min fadlillah har yanzu wannan karatun yana amfana wani lokacin za a maka fatawa shekara 10 rabon da ka karanta wannan abin amma sai ka ji ka zo da shi so kaga wanda ya karanta abu so 30 kafin a yi jarabawa ba zai yi daidai da wanda ya karanta so 2 ya ci jarabawa ba to wannan gaskiya ba zan taɓa yaban kaina ba ta fuskar zuwa karatun harami gaskiya ba na zuwa karatutukan harami kullum bai wuce a sati in je guda 1 ko guda 2 ba haka na dinga yi abin da na fi imani da shi shine in zauna in haddace karatuttuka na jami'a idan an yi hutu kuma in je na sauke littafi 10 12 in na dawo gida kuma in koyar da su so haka na dinga yi gaskiya so gaskiya lamari har ɗalibai na kan yawan kiran su in yi musu nasiha in ce kwakwalwa hawa ce wanda ya ga zai iya kyautata karatun jami'a ya kuma kyautata karatun harami to nurun ala nur ne in ya hada amma dai in ganka kana zuwa karatun harami an gama ka samu littafin ka ajiye shi a jikin sariya gobe ka dauka komai bayanin da zaka yi kowa ya san baka muraja shi kuma karatun jami'a inda zaka yi jaraba a tambaye ka bayan kwana 3 ba za ka iya maimaita ba to kaga baka kyautata da kai gaskiya ne wannan mu shine ijtihadin da muka yi a lokacin. Na to masha Allah. Dakta to banda wannan yanzu ka mun je kaman aji na 3 kenan a jami'a. Na ya aji 3 ya kasance misali. Tunda alhamdulillah tun daga farko an fara abin da haske ana samun manya-manyan darajoji. To wallahi alhamdulillah aji 3 da muka shiga shi ma Allah madaukakin sarki ya yassare shi ta yadda muka kasance muna yin muna zuwa aji sassafe za mu tafi aji kuma dai haka aka ci gaba da wannan karatun shi ma dai aji 3 alhamdulillah na samu first class shi ma a aji 3 haka muka dinga tafiya duk da dai bai kai karfin na farko ba. To dakta yanzu misali aji 3 za ga cewa mutum yanzu ya ƙara samun ido a harkan karatu da sauransu an samu mukulle da ya kamata a samu na karatu ya alakanka kuma da maktaba library kenan wajen zuwa bincike misali sawa'an na sa kai ko kuma wanda aji ake bayarwa. An ba mu bincike a lokacin da muka zo aji 3 jami'a islamiyya kafin a canza salabas dinta a aji 2 za ka yi bincike akan fiqh
yawa saboda haka ina tuna an bamu wani littafi na imamun rafi'i na imamun rafi'i wanda muka yi ta hakikinsa. So da muka zo sana thalisa sai aka bamu bahasi aka ce za mu rubutu a matsayin project, mu project uku ake. So sai aka bamu bahasi aka ce mu project akan ilimin alqadha. Saboda haka ni na yi rubutu akan arruju'u an shahada wal iqrar wa atharuhu fil qadha. Aji uku kenan. Aji uku kenan. So anan muka fara yin rubutu dai tunda shi aji biyu mun yi ta hakiki ne. Yawwa to kaji yadda muka fara yin bincike, mukan shiga library mu yi karatu kuma mukan kuma zauna mu haddace karatu da yawa. kuma ni idan zan yi muraja'a na kan shiga library. To haka dakta, haka shi ma shekara ta 4 aka yi. Shekara ta 3 ma da muka gama shi ma muka tafi daura, duk bai mi aure ba kuma a lokaci. To dan dakta yanzu misali mu tsallake mu garzaya mu je shekara ta 4 gashi yanzu misali an gama digiri na farko kenan. Daga nan dakta an dawo gida ne ko kuma an juna ne? San an dawo gida kuma me aka yi a gida? Yawwa to da na gama digiri lokacin da muka zo shekara ta 4 sai ya zamanto aka fito da sharuɗa na wanda yake so ya masters. Saboda haka da aka fito da sharuɗa ɗin nan na wanda yake buƙatar ya yi masters sai muka ga za mu iya jarabawa. To sai na nemi kismul usul. Saboda haka da na nemi kismul usul sai cikin falalar Allah subhanahu wa ta'ala duk da 80 ne pass mark sai sunan mu ya fito mu 10 muka ci jarabawa. To sai kuma na shiga akwai wata babbar diploma alqada wa siyasar shari'a, ita ma sai na shiga jarabawar. Postgraduate diploma kenan? Postgraduate diploma. To wani ko Allah nan ma sai suna na ya fito. Da ka raba kafa kenan? Dama na raba kafa. To sai kuma Allah ya kaddararsa da aka zo aka zauna sai su kismul usul suka ce suna da gurin mutum 4 ne kawai. Ko ku 10 ne? Mu 10 ne. Mushirfai. Waɗanda saboda kismul usul a takure yake, kasancewa kusan duk ƙasar da ka je za ka samu waɗanda suka karanta wannan ilimin na usul ba su da yawa. Ban san ku a Sudan ba, amma dai a Saudiya da na zauna da kuma nan Najeriya da wasu guraren haka abin yake. To a jami'a islamiyya ismul usul a takure yake saboda a lokacin profesa ɗaya ne kacal ma a department ɗin. Saboda haka sai suka ce mutum 4 za su iya ɗauka. Mutum 4 nan da aka zo sai aka ce za a duba ƙasashen da ba su da mutane a jami'a. Aka ɗauki ɗan Bosnia, babu kowa ɗan Bosnia wanda yake postgraduate a jami'a, aka ɗauke shi da yana bayan ma a cin jarabawa. Aka zo aka ɗauki ɗan Burkina Faso, shi ma mutum ɗaya ne, shi kuma yake PhD a 'yan garin. To akwai wanda yake yin na ɗaya, wani ɗan Maghrib, sai aka ɗauke shi. To shi ke ne suka cika shana 4 da ɗan Saudiya. Yawwa to kaji abin da ya faru, sai ya zama mu ba a ɗauke mu ba. Saboda haka sai muka koma wannan diploma. Sai muka je wannan diploma ita kuma sai aka ɗauke mu. To shine muka dawo hutu, daga baya muka je muka ci gaba da wannan diplomar. To gaskiyar lamari kana khairan, saboda gaskiya abin da yake da alaka da ilimin alƙalanci a wannan diploman ne muka samu dama sosai muka karanta. Saboda ita wannan diploma kawai alƙalanci ake karanta. Mukan je kotu training, za a kai mu kotu. Ina tunawa mun taɓa zuwa ofis ɗin Salahul Budair, ka gane shi ai mai kukan nan ana sallah. Amma idan ya hau teburin alƙalanci ba ka ce shi ba ne, kwata-kwata akasi za ka gai ba sani ba sabu wallahi. Yadda yake kukan nan a sallah in ka je kuma za ka yi mamaki shi. Saboda haka mun taɓa zuwa ma ofis ɗinsa muka je training. Da muka je training yana mana tambayoyi haka, sai yake ce mana alƙalanci ba iya aya da hadisi yake bukata ba, yana bukatar khibra da kuma ƙwarewa. Shi ne sai yake kawo mana wani misali da ya faru da shi. Sai yake ce mana akwai lokacin da
wata dattijuwa ta taɓa kawo wani saurayi ta ce tana bin shi riyal 13,000. saboda haka sai ya tambaye ta yake cewa da ita haka ne a muƙirun an ta munkir da gaske ne kana tana binka ya ce shi muƙir ne ya yadda tana bin shi ya kawo ga sak ma shar'i da aka rubuta sai shi salahul budair ya ce mata uqsimu billahi alladhi la ilaha illa huwa annaki takdhibin yace na rantse da Allah wanda babu wani sarki sai shi ƙarya kiki dattijo ta ce ya za a yi mutumin da nake bin sa bashi ya rantse ya ce ya yadda ga shaida ga rubutu ga sa hannu ga komai kai kuma ka zo kana ƙaryata sai ya sake rantsewa sai ya mata na uku ya ce ko ki gaya min gaskiya ko in haɗa ki da ss sai ya waigo wajen mu a lokacin mun je training kallon kwashin mamaki sai ya ce mana ya aka yi gashi an kawo min shaida da komai da komai amma ne rantsuwa na karyata saboda haka sai na ɗaga hannu sai nake ce masa mu abin da muka karanta a aji shine akwai ƙararraki guda 4 waɗanda alƙali yake fatali da su idan aka kawo kotunsa na ce masa a fahimta ta wannan tana daga ciki idan ƙara ta saba wa hankali idan ƙara ta saba wa shari'a idan ƙara ta saba wa al'ada ko kuma ta saba wa hissi ya ce to ina ganin wannan ƙarar ta saba wa al'ada ne shi yasa baka anshe ta ba saboda haka sai salawul budere yake ce min ka kusa amma baka ƙarasa ba sai ya ce mana abin da ya kalla shine ya za a irin mujtama na saudiya a samu alaƙa tsakanin wannan tsohuwar da kuma wannan saurayin ba ƙabilar su ɗaya ba ta ina aka samu alaƙa sai ce mana da ya yi bincike sai ya gano cewa shi wannan saurayin irin 'yan iskan nan ne masu bin lambobin mata saboda haka sai ya danna lambar wayar wannan mata wani gidan wannan mata saboda haka ita kuma sai ta shirya mai gadar zare ta ce ya zo za su yi zina saboda haka da ya zo a shi gadar zare ce kawai sai ta ce da yan uwanta su tanaji sanduna wani zai zo yi zina da ita da suka zo suka haɗu da shi sai suka ce masa to yanzu dai ka san abin da ka zo yi da haka ko dai mu kira ma 'yan sanda ko ka yadda za ka bawa mahaifiyar riyal 13,000 saboda haka shi kuma sai yadda zai ba da riyal 13,000 to shine kaga wannan yana daga cikin gaskiya abubuwan da na amfana da wannan diploma so bayan mun gama diploma ne shine sai muka sake yin jarabawa Allah madaukakin sarki ya sa na samu maki 92 sai aka dauke na a masters na wadda takamun wannan da aka toya a masters ana neman cewa lokacin shirya zo karshe so za mu gintse nan sai a majalisi na gaba sai mu dora insha Allah masu kallon mu kada ku gaji da mu insha Allah za mu sake dawo majalisi na gaba ku ci gaba kasancewa da Africa TV3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh So